Hajara. Hajara. Lai abin yana cin mare. Yana cin mare. Hajara. Kai ga yadda abubuwan nan suke faruwa ma. Tsohon nan ya tsufa, ya haƙura da barin nan yaƙi. Ya ake so me ba ka kawo masa? Mu kamar mu yanzu yadda muke ganin mu a garin nan. Ka duba yarinyar ne daga kai a garin nan a ce wai mahaifinmu na bara. Ka duba yarinyar nan da take me ta rasa a jikinta. Abin da ake nema a kan da ke bakanta mun rai daga yadda mutane suke nuna mun lokuta. A ce kamar mu abun mu yana ba. Umma ina zuwa ba ka kira ta wace kuma bari in ga miki daga yau kar ki sake in ƙara ganin kin jaba bara. Na ga miki. Ina miki magana kina murmushi ko? Yaya kana gari bai na take murmushi ina wata magana ba. Wannan yare za a sa zai sa a gaba tana jan shi abin nan. Kai ba kalli da zubunta ba? Kwana biyun da yake dan janta bara? A kira haka take? Ta ai ba haka take ba. A kira umma. Umma ita ma ya hada daurin gindin ta idan da ta hana shi ita ma mu yanzu ba da zamu da shi. Abin da ya samu ka kira ki. Wannan abin da yake faruwa ina bala'in damu. A ce kamar mu ta kalle mu maza mu uku a gida ga dan mu ce mahaifin mu yana fita bara. Yanzu dai ka duba yarinyar nan da take. Ke ba kya gani ba kya kula da ita? Ni ma dai na ga irin abin ya dame ni wallahi. Wannan irin abin na rasa ganewa wannan munafaka. Wataƙila wata tsiya take samu a can shi isa take makale masa duk inda zai je bara sai ta bi shi. Ya ce zo mu je. Ke kuma kar ki bari. Ni wannan abin yana damu da wai ya za a ce ka dube mu fa. Dan Allah dan Annabi ko mutum ɗaya ba zai rike gidan nan ba. Ka duba abincin da muke kawo. Ya ba abin da ba mai fa gidan gidan nan. Ba abin da ba mai a gidan nan. Kawai ya rika daukar yarinya. Kai in Allah ya jarabce ka da wani irin tsoho ma sai gurin sai an dau mataki akan yarinyar nan wallahi. Dillafin ta Ma shi nan zuwa. To munafikai. Munafikai tsinannu. Ma wani san da zuwa. Ina bayan ina jin da abin da ake cewa. Ni za a hana bara ko? Ni za a hana bara. Baba ka san abin yayi yawa. To na rantse da Allah sai dai yaki ya balle. Sai dai yaki. Ni da Hajara ko mutu raba. Ba zan mata aure yanzu ba. Sai mun gama duk barace-baracen da muke yi. Ko kudiri a zuciyata. Ku da ku ci gaba da kokari. Yadda kuke yi kawai. Babu ruwanku. Yawa. Ina kike? Gaskiya ba wannan abu ba gaskiya mu maganar gaskiya mu muke faɗa. Mu ake magana? A ni da Tattaunawa da muke akan maganar gaskiya ne bai kamata a ce kamar Hajara ba kana daukar ta kana shiga kasuwa da. Bai yi ba gaskiya ba bai yi wallahi. Mu ba ma jin dadin abu. Yanzu al'amuran nan kuma kananan kaya dole in za a fita yanzu ka san yadda al'amuran nan. Yanda ka sa ta zaka gane kayan zaka. Zaka a rufta kowa yanzu. Bismillah baba me ka rasa. To. Komai muna maka dukkan shan mota sai mun kawo abubuwa gidan nan. To wannan ziyara a ƙeni mana. Ne mana. Ma sai a ƙeni. Ka kawo jirgin yaƙi a ƙeni. Faɗin ku na banza da obi. Maganar da ka faɗa ne. Ka duba Ke kuma kina ina? Ke ce munafika. Ke kika tara sa gidan kika ce an faɗa ko? Ko? Kina ina? a ni dai kar a faɗo kaina gaskiya suke faɗi maka. To. Yanzu ba su faɗi ma gaskiya ba. Wa'annan ya isa su yi mana komai a gidan nan. To. Ya isa. To. Hajara. Hajara. Mun ke sandan nan. A ka ku dogara. ba fitan zaka yi. Muna gaban ka muna ma faɗa fitan zaka yi. Dan hana ka fasa. Shege ta yanka. Yanzu ba an tara nan faɗa ba. Da faɗan nan. Baba to ta shiga ta sa hijabi mana sai ku ce. Ku kafe na ko? Ku tare ku mun duka. Ina yau za mu je, ina na ce za mu kwana, gidan duniya bude.